idan za mu yi aiki da Qur'ani in muka ɗauko adda muka kama barawo daga ina za mu sare masa hannu da ya kafada, saboda Qur'ani ya faɗi abun a sake, amma sunna ita ta zo ta ce ba daga kafada za a sare ba. Bari mu gaya maka hannu a cikin alkur'ani inda Allah ya ce a yanke, sai ya ce duk qur'ani ba inda Allah ya faɗi inda za a yanke, sai Allah ya ce gaya masa innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabdishuna biha. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce kun ga waɗanda kuke bautatawa koma bayan Allah, sai Allah ya ce ai bahadun amsalukum, bayi ne irin ku. Da aka lissafa gumaka aka ce ba a bauta su, sai aka ce maka shin su gumakan nan alahum arjulun suna da kafafuwa ne yamshuna biha wanda suke tafiya da su, kenan da kafa ake tafiya. Sai aka ce amlahum aidin suna da hannuwa ne yabishuna biha wanda suke damƙa da waɗannan hannuwa, kenan da me ake damƙa da hannu, da nan ake damƙa don jama'a. Wannan dan kalaka tambaya rena wa mutane hankali, yace zai kawo aya inda Allah ya faɗi ga yadda za a sare hannun barawo. Ya kamata ya kawo aya inda Allah ya ce nan wuyan hannun barawo za a sai ya za a yanke, amma kashi sai ya kawo ayar da take magana akan gumaka. Yanzu dan Allah wannan ba yi wa Allah ƙarya bane ba? Wallahi yi wa Allah ƙarya ne. Inda cewa ya zan kawo aya a cikin alkur'ani inda take magana akan cewa nan wuyan hannu ne, sai mu ce wuyan hannu ne, amma kuma ka kawo aya inda ta nuna cewa daga nan kan kafaɗa zuwa kan yaso shi kuma ba hannu bane ba. Wannan shi yake ƙara tabbatar maka da dattun kwakwalwa irin na ɗan ƙalakato, domin ayar abin da Sheikh Kabiru Gombe faɗa wallahi shine daidai. Wasariqu wasariqatu faqda'u aydiyahuma aydiya anan gurin nukira ne. An nukiratu fi siyaqil ithbati yufidu al-itlaq, ma'ana nukira a siyaki na tabbatarwa itlaqi yake jiyarwa. Menene itlaqi? Ma'ana duk inda ka datsa a jikin hannun daidai ne, shine an nukiratu fi siyaqil ithbati yufidu al-itlaq. Saboda kalman aidiya nukira ne a gurin, kuma Allah tabbatarwa yake faqatu aidiya, Allah yana tabbatar da a datse hannu ne, to wannan shi ake ce masa idlaqi. To idan ka zo ka datse nan kan kafada da nassin alqur'ani daidai kai, idan kuma tsakiyar dantse kasa adda ka datse da nassin alqur'ani nan ma daidai ne, idan kuma nan guyar hannu kasa adda ka datse daidai ne, idan kuma nan tsakiya kasa adda ka datse daidai ne, idan kuma nan wuyan hannu ka datse daidai ne, idan kuma kan yatsun barawo ka sa adda ka datse nan ma duka daidai ne, saboda Allah ya dalaki duk inda ka sara a jikin hannun barawo daidai ne. Sai aka ce Allah bai yi kaidi a karkashin ayar ba, sai dan kalaka ta yace a'a Allah yayi, maimakon ya kawo aya wadda take magana akan sata da hukuncin barawo, sai ya kawo ayar da take magana akan gumaka da kuma cewa wai shin suna da kafafuwa, alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabdishuna biha, suna da kafafuwa da suke tafiya da ita ne so wayannan gumakan, ko kuma suna da hannu da suke damka da su ne. Yanzu dan Allah wannan ba yi wa Allah ƙarya bane ba? Ba wanda zai bi wannan da'awar ta alqur'ani zalla, wallahi sai dan musul basirati, wanda Allah ya shafe masa basira, ya yi karatu amma Allah ya shafe masa basira, sai kuma wanda yake jahili ne gama gari, bai yi karatu ba kuma baya so ya yi karatu, kawai abin da ya iya sauraron waɗanda suka yi karatu. To dole duk guguwar da ta taso ta kaɗa shi can ta kaɗa shi can ta kaɗa shi can, bai da ma'aunin da zai auna daidai. Saboda ka dan girman Allah yan uwa a cigaba da liking da following da sharing, Allah ya sa mu tarayya a cikin ladan su, kuma in masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, in ba masu shiryuwa bane ba Allah ya maganin su dan al'umma su kubuta daga sharrin su. Wassalamu alaikum.